ma da takardun mashin din biyar takardu ba nan ba kuma gaba ɗaya ranka daɗe mashin ma gaba ɗaya ranka daɗe ka sani wa mutum bai ta yanzu da yawo yana yawo da takardun mashin bisa ga adalci ka sani ana iya kwace mashin din ga har takardu ka taɓa ganin wanda ya kai ba takardu ka gane takardun da aka nufi a'a ranka daɗe ni ba tukula aka nufi ba takardu ainihin takardun mashin ranka daɗe ba tukula din mashin din a yi hankuri ranka daɗe kai yi wani abu to ranka daɗe yi wani abu wannan banza muka ugana magana kana ranka daɗe wallahi tallahi babu kuɗi hannuna kaga abin da ɗaya rage min ranka daɗe wallahi ko karyawa ban yi ba don Allah a taimaka min ko sisi ban da wallahi kuɗin ga ɗaya na kawo mu nawa ne 500 ta ranka daɗe Libyan ma ka tabbata ɗaya ce wallahi ita ɗaya cikin shi na gane bari ko dinan tsara wallahi ranka daɗe ba abin da na kasha wallahi ba abin da na riga ta ma haka na sata wallahi ranka daɗe ta gado ta shi yasa ganta haka to wuce dare shi ranka daɗe a taimaka min ko wani abu ne don Allah amma ya kana magana na gode na za ka buga mashin gaba gari kai can gaba kan gashi kashin bura ba Allah ka isar min gare ku yan bura wacce ku ga kasantuwan Allah Allah ka isar min gare ku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un